kincike a cikin rayuwarsa in kaga mutum kumci ya mai yawa a cikin alƙur'ani a cikin rayuwa bakin ciki ya mai yawa yana yawan hushushi ranshi na yawan bacewa an mini kaza an tabe ni kaza an soke ni kaza in ya fita ya je gida bai iya kwana bai iya ci abinci bai iya sha bai da alaka da alƙur'ani duk mutumin da ke da alaka da alƙur'ani bai taba kwana ko ya tashi da bakin ciki ka kare ima Allah ka baraka ce Allahu akbar.